To fa assalamu alaikum jama'a, labari na shiri mai ɓallewa, wato labari na shiri ya ɓallo wato daga Aminu Saira Movies, wato inda Aminu Saira Movies ya masanya wato Maryam ya zuwa wato wata matar Al-amin, wanda wasu suka wuce suna wato yin comment section suna cewa Aminu Saira bai kamata ya canza wato wannan kyakkyawar matar tashi ba, wato kyakkyawar matar ta Sadiq Sani Sadiq, wato inda ya masanya ta ya zuwa Maryam, bai kamata a kashe ta a yanzu ba. To mai sauraro za ku ci gaba da samun wannan shiri a cikin tashar nan mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Kuma muna so kafin nan mu nutsa cikin cikakken bidiyon, na so idan yau ne farko ziyartar ku da ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun dora. Wato wasu jama'a suna cewa wato tsohon labari na wato yayi kyau, wato ma'ana na Sumayya da kuma Farzdo, wasu ke cewa ya fi wannan labarin kyau wanda ake ciki a yanzu, wanda labarin na yanzu wanda ya ɗauko kyau wanda ba a taɓa gani ba, inda wato tashin hankali ya soma a cikin gidan wato mai nasara, wato inda mai nasara yake gaya ma wato wannan mata inda ta haukace, ta ce tana da juna biyu, inda ta haukace tana cewa sai an zubar da cikin nan tana so ta kashe mai nasara, wanda da yawa daga cikin ku sun kalli wannan na wannan satin ba yana suka kura surutu ba, shi yasa muka kawo muku sharhi kaɗan daga cikin wannan wato labari na part 1 kenan. Kada ku mance ta na mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Za mu ci gaba da kawo muku wato sharhi akan labari na insha Allah a cikin tasha mai albarka mai suna Hausa 24 TV. Ku ci gaba da biyo mu, za mu so mu ji ra'ayinku wato a comment section. Da wannan labari na da kuma wancan labari na wanne ne ya fi kyau, wanne ne kuma ya fi mabiya da kuma masoya da kuma ɗimbin al'umma, wato kuma da Sumayya wannan da kuma wato Maryam, wace ce ta fi farin jini da kwarjini wajen wato al'umma. To mai sauraro a yau muka zo muku ƙarshen shirin, wato kada ku mance sunan tashar mu Hausa 24 TV. Ku daure ku danna subscribe gami da taɓa alamar ƙara domin samun shirye-shiryen akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode sosai.